Barka da safiya yalla bai. Ai ban ce maka zo na ba ko? Ya hakuri yalla bai. Wasu kun ga yata jarabawar aiki biyar aka tura ma me yasa baka zo ba? Sai ko ne ta samu a hanyar zuwa na. A ta dalilin wasu matsalolin gari yalla bai. A gabarce ni. Daga ina ka zo yanzu? Daga babban ofishi ne. Na yan sanda? Kusa da ofishin nasu dai. Ya sunanka? Falani. Wannan ai sunan waje ne. Kuma sunana ne yalla bai. Matakin kwarewa. Mama. Wani irin sunan digiri ne wannan? Yalla bai idan nace digirin master B gare ni, magana za ta yi tsayi da yawa shi yasa na takaita nace maka mama. To shikenan, ka samu. Yalla bai, nagode sosai. Naji dadi, Allah ya saka da alheri. Nace ka kaddara ka samu aikin. Ta. Ranar farko ka taho office. Sai kaga office yana ci da wuta. Ya za ka yi? Gobara ranar farko kuma. Yalla bai wani irin abu ne haka? Garkame baki. Ofishi ya kama da wuta. Me za ka yi? Yalla bai wayoyi biyu ne a nan. Zan yi waya wa hukumar yan kwana-kwana sai yi kokarin kashe ta kafin su zo. Duka wayoyin ai ba sa aiki. Yalla bai ga waya ka ta hannu ai. Ba shi kenan ba. Zan san gama musu waya kafin su zo sai yi kokarin kaye ta. To ai ba kuɗi a ciki kuma batiri ya dode ya za ka yi? Ya zan yi. Yawa zan shiga cikin ofishin yalla bai. Akwai irin jan bokitin nan da ake ajiyewa na koda ta ɓaci. Zan san game shi da yashi sai yanzu wurin wutar in an taya mata yashin yalla bai. Bokitin ya fashe kuma ma babu yashi. Ya za ka yi? Kai to ya zan yi babu su. Yawa ai akwai ban daki yalla bai. Sai in je cikin jebo ruwa. Zan cika bokitai sannan je an taya wa egiyar wutar. Ban biya kuɗin kamfanin ruwa ba. Babu ruwa. Ya za ka yi? Yalla bai mahaya. Sai in hau mahaya. Ban biya kuɗin lantarki ba, mahaya ba ta aiki. Yalla bai idan na bi matattakalu na ƙasa zan samu jami'in tsaro a wajen sai in gaya masa ya kira yan kwana-kwana sai in yi kokarin kashe wutar. To ai hakan ba zai yi ba. Me yasa? To ai shi jami'in tsaron kurma ne. Kuma idan karfe 6 ta wuce baya gani. Makanta dare ce da shi. To a wannan hali ya za ka yi? Haka ne? Yalla bai takardun neman aiki na. Zan iya samun abuna? Kwarai kuwa. Kai wai me ma kace? Waya ba ta aiki kuma baka sa kuɗi ba ta hannu, bokitin cikin ofishi kuma ya fashe, sannan babu yashi, kasancewar baka biya kuɗin kamfanin ruwa ba babu ruwa, kuma baka biya kuɗin lantarki ba, mahaya ba ta aiki, jami'in tsaro kuma kurma ne da safe, sannan kuma bayan karfe 6 sai ya dawo makaho. A hakan ne zaka kira nan wajen ofis. Abin da ya fi alheri ga wannan wajen shine a sai burbaɗa masa wuta. Wuta jama'a wuta jama'a wuta jama'a. Ofishin shugaban kamfani ya kama da wuta yana cewa wuta a kawo agaji. Yalla bai me yake konewa ne a ciki? Kishin mu ne kawai. Wannan shine